zan ba ku labarin soyayya. Ita soyayya amana ce, kuma lumana ce, salama ce, haka zalika sa'ada ce. Tana fargar da ruhi tamkar yadda ruwan sanyi ke fargar da makogoron da zafin sahara ya sumar. Tana sanya zuciya yanke hukunci na ƙulla zumunci na dindindin cikin aminci domin muzanta kaɗaici da kuma jaddada wazirci. Daga cikin miliyoyin zukata an samu guda biyu yardaddun juna za su ƙulla alaƙa dawwamammiya. Magana nake akan Anas da Malliya. Malliya yarinya ce mai zubin hankali irin na matan farko, ga nutsuwa da tarbiyya mai zunzurutun karko. Anas mutum ne kamili, haziki kuma adali, mai tausayawa da tausasawa a kowane kadami. Waɗannan masoya biyu za su game su zamto guda a matsayin amarya da ango a cikin ni'imtacciyar farfajiyar aure. Wannan ne yasa iyalan Alhaji Idris Abdullahi Sankara da na Alhaji Umar Sadiq suke gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa halartar ɗaurin auren Anas Idris Abdullahi da kuma Malliya Umar Sa'id, wanda zai gudana kamar haka: ranar Juma'a 19 ga watan Afrilu shekarar 2019 da karfe 2 na rana a babban masallacin Juma'a na Excellent da ke Barikin Ladi a jihar Filato. Sannan za a yi kamu a ranar 21 ga watan Afrilu shekarar 2019 da misalin karfe 4 na yamma a gidan Dallatu Badawa 'yan Tifa, Kano. Allah ya kawo ku lafiya.